Ina masu ƙarin gashi, masu sa hair extensions, lambar ku ta fito ku matso gaba. Akwai binciken da aka yi wanda ya nuna cewa hair extensions wato wannan gashin da mata suke sawa both natural, kun san ana cewa akwai natural hair sannan kuma akwai artificial, to dukansu suna ɗauke da synthetic chemicals ɗin da za su iya jawo matsaloli daban-daban kamar su cancer, za su iya sa mace in tana amfani da su tana ɗauke da ciki ta zo ta haifi ɗan da ba daidai ba yake da matsala, za su iya disrupting hormones na mata, za su sa al'adan ki ya rikice, za su iya sa ki zo ki dinga samun reproductive health issues. Saboda haka a rage amfani da hair extensions, in fact inda hali a daina amfani da hair extensions kwata-kwata. Ba maganar ai natural hair ne da dai sauransu. Ku yi avoiding ɗinsu, is better safe than sorry. Idan kuma ba za ki iya daina amfani da su ba, to ki tabbatar da cewa kina wanke su da kyau kafin ki yi amfani da su, sa'annan kuma kar kina exposing ɗinsu ga zafi, sa'annan kuma idan kina da ciki ki yi ƙoƙari ki avoiding ɗinsu kwata-kwata saboda ki haifi bebin ki lafiya ƙalau. Sa'annan kuma kamar yadda na faɗa a baya, kada ya zama cewa ko da yaushe akwai hair extension a kanki. Allah sa mu dace.